kwala wannan a ta yankin can Allah idan yanzu zai ga a siya wa kai ne kai kudin kare ana ina yar wannan da na ce ka naɗa min naɗa min kai ya yaran nan na kawai ba shan madara ne ana ai ka shan kwaya yake sha ne biya shan irin wannan kayayyakin gwani ka ga wani kai me haka kuke yi kai wannan ba dan gidan malam Sadiku bane ba kai ai yalla ware ka wannan gurin mu za ka ga ni ba abokin baban ku ne waye ai ga ai babana ne Allah dai ba nan gwanan zaka fito yanzu na ga yaran na hadda dan abu ina suna abin da bai dace ba ina musu magana yaran nan hadda zaran makani Allah wallahi ai gudu ne da san da rayuwar ta lalace ka san ni na je nan da na dawo Allah ko shi sa kwana biyu banka yace da na tambaya ina yaran nan ce ba ka ni wallahi na je London na dawo ni wallahi to Allah ya kuma gidan zani Allah ya taimaka amma kakka fita nan saboda me baba saboda yaran nan ba su Allah wallahi ai baba yanzu yaran yanzu ba sa jin wa'azi ba haka ya kamata ka musu ba yanzu yaro ba ka faɗa mai Allah ya ce annabi ya ce ba amma ka san me ai yanzu ba su san Allah da annabi ba to me suka sani yaro ai za ka haɗa su da gaba shi ne suka san yanzu rayuwar ta lalace yanzu Allah baba kai dai yanzu zo mu je ka ga yacce zo mu je ka ga anya na koma gunnan ai ba matsala tunda da ni kake ka mu je matsala mu je ba matsala zo mu je ka kuka anya in ƙara gaskiya ba zan ƙarasa ba ka gan su can amma ba zan ƙarasa gurin ba ka gan su can yi gida ran ta rayuwa ke a sai ka gani ai yacce za a nuna maka yanzu rayuwar ta canza sai kana yi kana nuna musu to shi kenan amma kana ga yacce zan musu na san me zan musu abin ya zama zamani wallahi ya zama zamani ai yanzu ba a daukan wa'azi yanzu in ka gaya musu Allah annabi ba su ji ba rayuwar ta canza ne amma tsaya ga abin da zan musu tsaya ka gaba ba ko dan gaba ka ga irin to yaro ke mun jakan nan ka to yaro a bari in baka shawara yaro kakka bita ne je ka zagaya ta can ka zagaya ta bayan gurin za Allah ko Allah ka kakka bita can zagaya ta bayan can gurin suna da wukaɗe ne da kai ai na baka labari da wukaɗe to zaka sha kallo kakka da mu zaka sha kallo to yaro ka ga yacce zan musu ya ka ga wallahi na gani daman haka ake musu yanzu ai yanzu rayuwar ta canza in ba haka aka yi musu ba ba haka ba yan sandan fa amma kana ce ai yanzu rayuwa ta canza abin da nake da wallahi yaro aka kawo ni nishadi wallahi ka nishadantar da yaro sai ka dawo yanzu zan je gidan to ka gaida min da baban na da zai ji